Sakci. Assalamu alaikum. Allah muna magana da yanzu. Kai, duk mace ba ta gobe ba. Allah muna magana da yanzu. Dama kin gane. Saurayin ki ne ya zo shago na yi ko da haka na masu dama muna so da haka na su surprise haka. So kin gane ya zo shago ne ya sa oda. Kin gane dan ba mu da sai ya ce abin yana so surprise ne ya ba mu nan mai ce to kuka gano abin da musu yani akwai wani da muka dan kara haka kin gane akwai wata ta dan kara musu sai ci bai ya ne so ne ka ce sai ki dan wani wanda kika ne ta da zamu kamfani kun godan babu sunan shi kawai nake so yanzu ki dan hoji mana saboda muna so mu kamfani kun godan nan daga ko dai ba wani lokaci sunan saurayin nake kawai nake so ki ɗan mutum ya ne saboda muna so mu kamfani kun godan nan Abubakar Sadiq no my god ce dan ubanki duk wahalar da ne da ke ni zaki ce ma wai Abubakar Sadiq na nan ce da Allah duk haɗu da ke sai na kashe ki wallahi da na haɗu da ke sai na kashe ki Allah sai ya isa min ba ni ba ke Allah sai ya isa min na ce waya ya ga gaggace a ban kace ba ni in dole so ai wallahi da nan ce Allah sa bidiyo ina nan ne kun dai ga yadda kasance ko so na ce iPhone 12 Pro Max wallahi da na dawo da shi sa ina nan ne ciki yana ne yanzu ana ai gashi na ce iPhone 12 Pro Max yanzu ka gane aka ba dai zaka musu a dai kana wannan dake bala ba mata ya mun gane kusa mata da kuke da mu mata ko in ce mu mazan da mata su duk dai sai dai ta Allah amma dai musamman mata gaskiya yanzu gaskiya irin yadda ta waru da abubuwa ban ba ta sake faruwa shi yasa ni yanzu bana gane ko to ci gaba da bibiya account na